Yawwa tun. Yau bari in gani. A mawaka su waye suka fi kisin kasar su Najeriya sai kasar mu Najeriya. Su me buta ne. Su mai to Allah ya wannan kan buta take. Allah ubangiji ya kara mana kishin addinin musulunci. Wannan lakani naka na mai buta ne is okay. Su me buta ne. Ayo ba. To na ji mai buta. Yanzu kai a ganin ka in kallo kake ga 'yan siyasar Najeriya suke wa talaka. Talaka shine mai kwashe musu bola. Bari a gidansu suko suna can a villa. Gaskiya Allah ya san mu. Wannan ai ba abin suke wannan kallo. Ko kai rabba ba. Wani kira za ka yi ga shugabanninmu domin su kula da matakar kishin mata? Sun ki duba lamarinmu sun watsar da korafinmu wai hayaniya muke yi masu shekara 60 arewa ga ruwa suke yi matasa a gari ba jiki neman ruwa suke yi. To ya Allah Allah ka ba uba a Najeriya. Najeriya akwai uba neman uwa muke yi. Wa Allah ka kawo sauki mu kogo. Kai mawaki mai tashi wanda yake fama a yanzu? To kai a matsayin ka na rara wani irin gudunmuwa za ka bada a 'yan Najeriya? Akasata ita ce gaba, ni ban ga kamar ita ba. Gwamnati ki fito ki kare himma sha'anin tsaro, sai da tsaro arzikin kasa ke da ci gaba. Haka ne, amma ni na ga har yanzu rara, har yanzu ba a daina kashe ɗan arewa ba. Kana gani ana kashe mu yanzu kaga irin wannan kisa da aka yi kwanan nan. Da ku abin ya yawai da ƙauye da cikin gari. Ana duk waiwai a da a yau gashi a zahiri. Kana ga me ya kamata mu yi? Fata na ni da kai mu ɗora ta amu gari. Kana ga kenan yanzu ɗaukan mataki a hannun 'yan arewa ya kamata ko kuma gwamnati ce za ta yi da kanta. Dan mu abin da yake cikin fa ba za mu yadda ba za mu dinga ɗaukan mataki a kan. Fuskanta binta fuska ya sami ni tausayi, yaro ɗan jinjiri uwa babu bare uba. Mata ba mijinta ɗa bai ga ubansa ba, dukan mu jugum da ƙauyen da cikin gari. Kana bari ɗaukan matakin yaya za a yi kenan? Gwamnati aikin ki ne ki da mu a garari. To kai sarkin hikima ya kamata aikata mu da addu'a. Allah alarazuku zamar mana bargon rufa. Amin. Allah almaliku zamar mana daɗi shifa. Allah alarazuku aje mana wannan zufa. Amin. Ya muku tadiru dan sunan ka na wallafa. Anin mutawassili da sunan ka na arifa. Kai mana rahama da bargonka abun rufa. Abun rufa. Faragonka abun rufa. Dama nake gani munafukan ai a cikin mu suke ko? Allah ya san da su, kuma kun san da su, mu ma mun san da su. Duk wanda ya san da su ya nuna sa a zahiri. Ɗan iska. Hakin mutanen gari ne hukunta 'yan ta'adda ko kuma hakin gwamnati ne? Ni na tsaro ni da ke da kai duk ma taimaka. Ai wanda yake so ya harba kyauro zai sai baka. Mai san ajiya ko ina shi zai nan yaka. Hukunci da gashi ni amma dai zan babbaka. Ku daura du'a'i ta ba da sarki zai taimaka. Ikon Allah. Kai abale wani irin kira za ka yi akan bangaren harkar tsaro? A maganar batun tsaro mu fito baro-baro ga wuta da mangwaro. Dan kwa kasar mu ta mu ce ita za mu tsabtace komai mu killace. Dan kasuwa da ma gwamnati don mu jumulace. Kuma ina so ka bada wata gudunmuwa game da matasa. Mu haɗe kanmu ko ina, a kudin har arewa duk ɗaya ne mu da gaskiya. Mu haɗe kai kasar mu komai yayi daidai gaskiya. Ni ne abali. Sha'anin tsaron Najeriya zai fara aiki? Gyaran sha'anin tsaro ba shi da lokaci. Kamar ya ba lokaci. Sai mun haɗa kawuna shine tabbaci. Sojoji muna kira aikin naku ne. Sani liyaliya me ra'ayinka tun da mahukunta sun ji? San bukata za ta tafi. In ana fara to akwai kashiran sallah. Ku dada muna subscribe mun gode.